فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما سجل ماما ينبقى مدى مكا قيتا وأصدقى أنا قني داك أمن أفوى باسنا أمبجسونا تيبا انتيبا عجملة da manyan abinan malamai da shugabannin kungiya da nake gani a nan, su shugaban majalisar limamai da shugaba na abinan majalisar hezba da abinan shugaba na majalisar agaji namu na nan abinan jiha da sauran yan uwa na almajirai mahalarta wannan ainihin gagarumin taro wanda cikin yardar Allah subhanahu wataala aka shirya domin ci gaba da abinda muka shekara da shekaru a daidai irin wannan wata muke gabatarwa na bayani bayan tilawa ta Alƙur'ani da bayani da karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da daure su da halin da muke ciki. Wannan doguwar tafiya da aka yi ta samu nasara kwarai,
kuma ya zama wajibi musamman shugabanni tare da mu duka mu yi godiya ga madaukaki Allah subhanahu wataala. Wannan masallaci yana daya daga cikin manya-manyan masallatai da Allah madaukaki ya yi mana baiwar su suka amfani ba kawai jihar Katsina ko Najeriya ba, har da kasashen makwabta. Kuma an ainihin yaye manya-manyan gagarumin masu wa'azi a nan, da na yi magana na son nan tebur ɗin da za a fara tunawa da su, Dr. Alhassan Sa'idu da sauransu, ba sai na yi ainihin bayani ba, wanda da dama sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo da sunayen shi kyawawa da sufofin shi maɗaukaka ya musu gafara. Wannan abinnan masallaci game da wannan risala da yake isarwa ta ɗabbaƙa ƙala Allahu ƙala Rasulullah, da kuma yi ƙoƙari na yaɗa ilimi da shiga ayyuka na ainihin abinnan gwamnatoci, kamar yadda malaminmu, babanmu, jagoranmu, jagoran sunna ba kawai a nan Najeriya har West Africa, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, ya koyar da mu. Kafin a fara irin waɗannan majalisi nan wurin da musamman malaman nan da manyan shehu ne da makaranta da me, ba wanda zai yadda ya sa ɗan shi ma aboko, ballantana ƴaƴa mata. Amma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda Allah ya taimaka suka haɗu, aka ainihin abinnan girgiza jihar Katsina da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun shiga cikin ƙasa da ƙasashen makwabta, sun isar da waɗannan muhimman saƙonni. Allah ya musu rahama waɗanda suka rigaye mu, waɗanda ke da rai kuma Allah ya ji kansu. ‘Yan uwa musulmi, baya ga godiya ga maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda shi ne ya yi mana wannan baiwa, to ya zama kuma wajibi mu ƙara jaddada godiya ga waɗanda Allah ya azurta mu da su a matsayin shugabanninmu a wannan doguwar tafiya da aka yi, da waɗanda suka gane, da waɗanda ba su gane ba, suka muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta musu waɗanda ba su gane ba, waɗanda suka gane, da waɗanda suka yi aiki ba dare ba rana, muna fata Allah ya amshi aikinsu, ya yi musu tukuici da jannatul firdaus. Bayan ainihin wannan bayani na godiya ga maɗaukaki Allah da kuma bayani ga shugabanni waɗanda suka taimaka wannan da'awa ta sunna ta mamaye ba nan Najeriya ba har West Africa, a yanzu muna da rassa America da ainihin Europe, ba maganar ma Saudiya ake ba da makamantansu. Wannan ba garamin gagarumin ci gaba ba ne, Allah maɗaukaki ya azuta mu da shi, Allah ya sa mu dace. Bayan wannan, muna son mu ainihin yi murna, mu taya 'yan uwa murna, musamman waɗanda Allah ya azurta suka ba da lokacinsu, suka zama wato komandoji waɗanda ke tsaron waɗannan majalisai na tafsirai a duk faɗin ƙasar nan da makwabta, da kuma wuraren wa'azi da makamantansu, 'yan agaji da 'yan hizba. Wasu sun riga mu gidan gaskiya, wasu suna nan da rayuwarsu, muna roƙon Allah maɗaukaki ya musu tukuici da jannatul firdaus, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ba da gudunmawa sosai a yayin da fita a ce Allah ya ce yake da barazana, Allah ya sa sun ba da ainihin abin rayuwarsu da lokacinsu, wasu sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wasu suna nan har yanzu suna ainihin abin murginawa. Muna gode musu, kuma muna roƙon Allah maɗaukaki ya saka musu da aljanna,
ya azurta su da zuriya ta kwarai kamar yadda suka yi wa da'awar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam baici Allah madaukaki ya yi mu'a zuriyar su baici. Bayan wannan a halin da muke ciki muna cikin jarrabawa, dama ita ɗabi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala yana jarrabar bayin shi da abin da ya so. Jarrabawa wanda muke da ita yanzu wadda ta dame mu ta tada mana hankali shine jarrabawa ta aikata manya-manyan laifuka tun daga kan kashe mutane a zub da jinin ɗan adam musulmi a sa wuƙa a yanka shi, wanda martabar ɗan adam ta fi martabar Ka'aba. Ɗan adam musulmin ma na Najeriya ma na jihar Katsina. Me yasa na faɗi haka? Za mu yi bayani nan gaba. A sa wuƙa a yanka shi, a kama mace a gaban mijinta a yi fasadi da ita, a kama 'ya'yan mata baligai a shigar da su daji. A zo a shiga gari a ɓebe musu kayan kasuwanci da abinci, abin da ya rage a ƙone. Wallahi wannan gagarumar jarrabawa ce. Abin da ke da bukata mu tsaya mu karanci kanmu da kanmu mu me muke yi. Da gima SA security ba a fintuwa ko a malumfashi ko kuma a wata jiha kawai ba, a nan jihar Katsina ba da ainihin rayuwarsu da Allah muna roƙon ka saka musu da alheri. Haka masu sa kai duka kowa ya ta ƙoƙari, limamai a masallatai da malama masu wa'azi sun yi yadda za su ba da gudunmawarsu. Mai gima SA har yanzu akwai sauran wannan bala'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baiwan watan Ramadana, baiwa ce domin ya yaye mana waɗansu abubuwa na damuwa da tashin hankali da sauransu, ya azurta mu da wasu abubuwa na samun nutsuwa da kwanciyar hankali da makamantansu. Matakai da aka ɗauka bara da office ɗinka da office na Shari'a Commission da office na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, an yi iyakacin ƙoƙari wajen wayar da kai da sanya malamai su shiga ba dare ba rana wajen wayar da kai da addu'o'i da aka yi ta yi. To amma har yanzu akwai saura, akwai gyara, akwai buƙatar lallai a ɗauki matakai na haƙiƙa. Katsina akwai gidaje na 'yan mata 'yan shekara 15 abinda ya ƙasa ko sama, wanda akwai waɗanda dillalai suke shiga suna kwasowa su kawo su ajiye a zo a yi fasikanci da su, ba gida ɗaya ba, ba biyu ba. An yi ta magana a Katsina akwai masu auren maza, akwai masu luwaɗi a Katsina, akwai M419 da yawa kuma suna amfani da sunan hukuma. Mun tabbatar da gwamnati, jami'an tsaro suna abin da suke iyawa. Wannan wata na Ramadan wata ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da sunan watan rahma, wata ne na ainihin gafarta zunubai, wata ne na karɓar addu'o'i. An tsara mana abubuwan da za mu, banda azumi akwai kiyamul layli. Shugabanni ya kamata su fara jagoranci kiyamul layli,
kai ainihin addu'a a cikin sujada mutum dubu ko mutum dubu biyar ko mutum miliyan ma a fadin jiha su fadi suna sujada suna kuka suna roƙon Allah madaukake yayi mana wannan bala'i da yaddan Allah zamu samu zamu ƙara samu yayi wannan bala'i wannan wata na Ramadan Allah bai ke bayan mala'iku umarni ku yi kuwa ya ku masu buƙatar alheri ina masu buƙatar ilimi ya ku masu buƙatar arziki dukiya ko ya ku masu buƙatar lafiya masu buƙatar zaman lafiya ku taho ku roƙi abinda kuke so za a ba ku watan karatun alqur'ani mai girma majalisin da aka zauna aka yi tilawar alqur'ani aka yi bayani akan ayoyin alqur'ani aka daga hannu aka roƙi Allah da yaddar Allah subhanahu wataala irin yadda taron nan yake za a samu waɗanda Allah zai tausaya mana saboda su su ainihin yayi mana wannan bala'i muna da majalisu na tafsiri ɗaruruwa a cikin wannan jiha a tabbatar da an sadu da su an ba su saƙon ainihin hukuma saƙon gwamnati saƙo na maluma gaba ɗaya cewa lallai a yi amfani da waɗannan ainihin darare musamman lokacin da ake ƙiyamul layli tarawihi da tahajjud a ainihin roƙi Allah subhanahu wataala Allah shi yayi mana wannan bala'i ina kira da babban murya ga 'yan jaridu musamman na gidajen rediyo da talbishin gaskiya kuna taka rawa sosai amma akwai buƙatar a ƙara zama a yi tsari a yi tunani hanyoyi da za a bi ta hanyar kafofin nan na yaɗa labarai a yaƙi wannan bala'i da yake damunmu a jawo hankalin mutane su yi ta addu'a a jawo hankalin mutane su tuba saboda mafiya yawanmu masu laifi ne ana sauraron gidan rediyo talbishin ana sauraron gidajen abinan talbishin da rediyo da yawa suna karanta jaridu da sauransu ga social media wannan wata mai amfani da shi domin roƙon Allah subhanahu wataala wannan jarrabawa da ya yi mana Allah ka yaye mana Allah ka yaye mana Allah ka yaye mana yayin da Allah madaukaki ke bayanin ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kamar ka karanta mana ita har zuwa ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khayran fahuwa khayrun lah wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun na'am shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan نعم فمن شهد منكم الشهر
shahra falyasum. To yayi sanan kai kai karshe. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Naam. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Falyastajibu li وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. بعد الله سبحانه وتعالى يدعون بياني أكم وتر رمضان ده كوزون كوزون ده كيسجي. سي الله مات أو كيري في وانا بياني ده شيء يا محمد صلى الله عليه وسلم إذا سألك عبادي إذا باينا سنرو جيكا kai mu bayin wane ne to kamar Allah yana cewa idan kun tambaye shi idan kun tambaye annabi in kun tambaye alqur'ani mai girma in kun tambaye mai isar da sako na annabi sallallahu alaihi wasallam ina Allah madaukake yake yana kusa idan mun zo ganawa da shi zamu roke shi mu goye ainihin abin nan kaskanta kai da sauransu ko kuma a'a nesa yake domin in mun zo mu yi ta ainihin girgiza kirji muna tafi muna kudurwa da sauransu Allah ya ce ka faɗa musu fa inni gare ina nan kusa Allah yana kusa da kai yana kusa da su yana kusa da shi da wanda kirkin da na banza duka Allah subhanahu wa ta'ala yana gani abinda kuke yi mala'iku suna rubuta gaban ku za su yi shaida gobe kiyama babu shakka akan wannan wallahi tallahi sai mun tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala bakin naka hana shi magana don ya saba da ƙarya hana yadda suka yi aiki da kafafu da aka tayi da su inda aka yi aikin su za su ba da shaida su ne za su yi magana اليوم نكتم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون الله أكبر هذا تاشي القيامة ranar da ɗake gujewa mahaifiyar shi ya gujewa mahaifin shi uwa ta gujewa ɗanta ya gujewa uwa wa ummihi wa abihi ya gujewa abokanan shi da suke ayyukan fasadi tare ya gujewa matan shi waɗanda suke abokanan sirri waɗanda ke ƙauna tsakaninsu in ya gan su ruga zai لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه ranar wannan ranar kowa ne ne al'amarin da ke gaban shi ya ishe shi ya isa misali a je wurin waɗannan manzanni ko ne ce ta kaina nake nafsi ku tafi wurin wane har a je ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana a ceci al'umma halin da suke ciki na tsayuwa a ranar tashin alkiyama a ranar gabanka hannaye za su yi magana ka aikata kaza ka karbi kaza ka bugi kaza ka yi kaza haka kuma kafafu da su ake tafiya wurin duka za su ba da shaida a gaban Allah subhanahu wataala wallahi mu ji tsoron Allah kafin mu tsaya a wannan rana waɗannan ayyukan mu tsaida su waɗanda ke can ana sa su ana ɗan ba su wani abu su kashe mutane su ainihin ƙona dukiyar mutane da sauransu waɗanda ke cikin gari da informa masu ba da labari masu buga waya matasa ne ko tsofaffi da sauransu da masu gari waɗanda suka manta da haƙƙin da Allah ya aza musu suna shiga suna goyon bayan waɗanda suke wannan ta'asa da sauransu wallahi dukkanmu gobe sai mu tsaya a ran tashin alƙiyama sai an tambaye mu
duk kirkin mutum duk shehuntan mutum duk walittar mutum in yana gani wa shi wali ne da ko menene wallahi Allah madaukaki ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alul mursalin alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin shi aka fara aka ce wallahi Allah ke magana wa ke magana wani Allah mahaliccin samai da ƙasa mahaliccin kowa da komai wanda ya halice ka ya baka ji ya baka gani ya baka ya baka ya baka ya iskar da kake shaka yanzu wannan in ya tsare ta yace sai ka biya kuɗi an gama magana baka rayuwa Allah yace Allah nas'alanna alladhina ursila lallai wallahi sai mun tambaye waɗanda aka aika musu da manzanni kun yadda kun yi aiki da abin da suka ce kun bi Allah kun bi koyar manzon Allah Allah bai tsaya nan bai ce wallahi nas'alanna al-mursalin wallahi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam waɗanda aka aika su manzannin da kansu sai an tambaye su gobe tashin alkiyama to mai amfani da wannan dama roki Allah gafara karatun alkur'ani sunna ce a cikin ramadana wanda annabi ya koyar da mu mala'ika jibrilu da kanshi yake zuwa duk wani dare a nan ramadan suna mudarasa na karatun alkur'ani da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaban annabi akwai wanda an wanke su tun daga nan duniya cewa su yan aljanna ne wallahi akwai waɗanda kuma suna da kyakkyawan zato amma idan watan ramadan ya zo maganar bacci ba kai ba gindi ta tsaya akwai wanda kullun akalla ya sauke alkur'ani daga bakara hannasi akwai wanda kullun sai ya sauke akalla sau biyu akwai wanda suke saukewa a kwana ɗaya ko kwana biyu akwai masu saukewa duk kwana uku amma dukkansu in an hada da an shiga goman ƙarshe na ramadan saboda alherin da ke sauka da falala da karbe addu'a da ya gafarta zunubi da menene wato duka kowanne sai ya kammala haddar alkur'ani a kowace rana baka wani lokaci ka baiwa alkur'ani a cikin wannan wata yan kasuwa ku ji tsoron Allah musulunci yana jawo ku zo ku samu gafara ta hanyar kasuwancin da kuke yi amma shedan yana jawo ku sai ku shiga azaba kiristoci in ka tafi kasashen nan na waje da an ce kismet ta yi kusa suna da abinan lokaci sai a yi mai sai a zafke a sassauto da farashi don me domin kiristoci su samu sauki su sai kayayyakin da za su yi nishadi su yi amfani da shi idan ramadan ya matso da sallar idi a saudiya da sauran wasu ainihin abinan kasashe na musulunci wato abin da ake yan kasuwa shugabannin su sai su kira sai a yi meeting da waɗanda suka sai kaya suka ɓoye sai ramadana maimakon su nemi rahama suna neman bala'i ga mutane da waɗanda ba su da mummunan niyyar sai a kwatanta musu to ga alherin da ke fuskantar mu ga fa alherin ramadana in kana neman arziki a cikin ne ake samu ga hanyoyin da annabi ya bayyana mana in kuɗi kake nema in mulki kake nema idan ma matsayi kake nema in lafiya kake nema amma menene wannan lokaci ne kuma hanyar da ake amfani a samu karbar addu'a shine taimakawa gajeyyu sassautawa bayin Allah subhanahu wataala ya ku yan kasuwar jihar Katsina ya ku yan kasuwar Najeriya ta arewa ya ku yan kasuwa ku ji tsoron Allah ku yadda da maganar Allah ku yadda da koyar manzon Allah ku ainihin yi amfani da dukiyar da kuke da ita wajen sassautawa al'umma ku raba sadaka ku ainihin nemi yardar Allah subhanahu wataala ku nemi Allah ya amsa muku addu'o'inku ku duƙufa fita addu'a ku kallon abin mamaki masu tsanantawa masu ɓoye kaya masu menene darussa yana ta samun su ya kamata su zauna su yi la'akari da wannan yan kasuwa ku ji tsoron Allah
a gaggauta ainihin hada baki a sassauta farashi. Ina fatan hukuma zata nemi lalle shugabannin yan kasuwa su dauki mataki akan wannan domin ita ma ta samu alherin da ake samu. Haka kuma ina so in amfani da wannan dama in ainihin abin nan sanar da maluma waɗanda aka tura a duk fadin jihar nan. Gobe in Allah su zame magana waɗanda muka tura a duk fadin Najeriya har da Turai a wannan shekarar kamar bara, za mu yi bayanin sakonnin da muka ba su a rubuce don su tabbatar da shi. Amma daga wannan majalisi muna umartar su ji tsoron Allah. Da'awa suka fita, da'awa kuma bangare ne na yaƙi. Ko zamanin annabi in za a fita yaƙi, annabi ya naɗa kumanda ya nemi musu wasiya farkon abin da yake ainihin faɗa musu in kun je ku kira su, mana ku yi musu wa'azi. Ku kira su zuwa ga musulunci, ba kawai da zuwa ku faɗa musu da faɗa ba don ku samu dukiya da sauransu. Ku kira su zuwa ga musulunci. Saboda haka ololuwar da'awa kuma shine karanta ayoyin Allah tare da yin bayani na ma'anoninsu kamar yadda manzo ya karantar da mu. Waɗannan maluma da muka tura, akwai buƙatar a samu tallafi a ainihin riƙa tallafa musu inda aka tura da ma inda ba nan ne aka tura ba, domin su samu lokaci da za su yi nazari su isar da saƙonni yadda ya kamata. Kuma muna ainihin jawo hankalinsu a ainihin yi tawali'u a ainihin yardar Allah, ba neman duniya ba, ba neman gwaninta ba, a nemi yardar Allah subhanahu wa ta'ala da wannan gagarumar ibada da ƙungiyar Izala ta ga ka cancanta ta zaɓo ka ta je ka tafi can Adamawa ko ka tafi can.